zana nema ko shine karshen numfashi a duniya ta. Kauna nake so in faɗi ko za ta sa ai mun naɗi na dau zuma in bar maɗi duk wanda ko ya rarrabe ki to yayi wauta. Ki zana aure ki in baki dukkanin mulki in dora ki saman doki in kare miki duka haƙƙi